Tafa mai sauraro ka saurari wannan shahararren mawaƙi wato fitacce ƙayatacce wanda ya kasance ɗaya tamkar da wato fitaccen mawaƙi Ado Gwanja wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan da ake alfahari da su a ƙasar Najeriya. Saboda haka wannan shahararren mawaƙi ya saki wannan waƙa fitacciya a cikin wannan shekara ta 2026 wacce lakabi da suna Birnin Zamani. Wato Birnin Zamani wata waƙa ce ta musamman wanda ta kasance tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya yi alfahari da su a cikin waƙoƙinsa, wanda ya ce ta sha bamban da sauran waƙoƙin da ya yi a baya. To amma wani hanzari ba gudu ba, masu sauraro ku ne za ku nuna alƙalanci game da wannan shahararren mawaƙi mai suna Adamu Isa Gwanja. A yanayin yadda kuke sauraron waƙoƙinsa za ku iya bamu wani labari ko kuma wata hujja da ce ta cewar wannan shahararren mawaƙi abin da ya faɗa gaskiya ne, shin wannan waƙa tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya kamata a tsaya a duba su, ko da ƙuri'a za a yi za a samu wato mutane da yawa a ɓangaren shi ko kuma a to masu saurari kada ku manta ku dinga mai like da sharing a cikin bidiyon mu, sannan idan wani shine farkon kasancewar ku a tashan ku da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙawayen da zarar mun kuma manhajar za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta ku dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da kasance wajen kawo muku shirye-shiryen mu a kowane irin lokaci. Kada ku manta ku dinga ajiye mana comment domin sanar ra'ayinku game da tashar mu da bidiyon mu. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.